nuna abin faruwa. Yau mu ne a gobe na san wasu ne za su yi zuwa. Don haka tilas na mai da kaina na yi nazarin rayuwa. Ban ji ba na gani bare matsalar ku ta ban damuwa. Abinda Allah ya so gabawa ba a sauya shi ba. Mai sa zagewa zamantakewa iyawa, kowa yana son kulawa, mutuwa da yawa ita ke rabawa. Da ranka ba mai hana ka, rabanka zai bibiyar ka. Mai san kake taimakar ka kan lamarin ka dan kai dagawa. A rayuwa kai zamowa da kowa ai ma yabawa. Ko kuskure kai wa afuwa kowa zai ba musawa. Da lallami za a sami farin kalami masomi. Waka ta banyi da burmi manomi manemi mai sadakarwa. Mai haƙuri za ya mori alkairi in ya jure. Sharri da gwanin magori kasari zai yi ne tabbatarwa. Mawaƙi kakan masaki da gishi ke ce mai maroki. Abinda Allah yake kika yaƙi baiwar da yau ajiyewa. Ƙarshen mafari mai hasada kayi gwari, ƙazanta sanya wari, ɗan koyo ke da kore. Sani ya gaji bauri mai yi karkai yi gori. Zuciya na da bori da gangawa da sauri. Kai gaskiya a lamarinka Allah shi zai tsare ka. Ga masu yin bibiyar ka gurin kadaran ka za ka yi cikawa. Mai ba mu baya hana mu da kan muke kai shakan mu. Halin muke bibiyar mu misan mu mekin mu ba ma rabewa. Yara ai na garin yin kwaikwayo dalili bayan yara za su biyo. Nasiha cikin bayani na gyara namu shi ne mi faɗar gaskiya. Dan mi haɗa kanmu al'ummar mu ta zama tamkar tsintsiya.